tuƙa shi. Ƙayataccen kamfanin nan mai suna 'yan samari film production tare da Hamdala film production su suka yi tsayin daga kuma suka jajirce don kawo muku wannan. Cewa ba a canja wato suna abincin biri kuwa sai ayaba shi ko zomo sai dai select cakwakir da take a cikin wannan gida bakanta sai dai ta zuba ido suna cin duniyar su da nake masa ba ta isa in zuba masa ido ya lalata rayuwarsa ya lalata rayuwar zuri'arsa ta mai sai na maganta in mun ji gani nake ba ka hun ba shi haife ni ba ta haka ba mu gida don ubanka na ci Tabara Manya ba zai zauna maka a gida ba shi da gidan ubansa sai dai in zaka kore shi ka hada hannu ga kore mu. Shi da mun da na tafi a ganin ma rashin mutunci a hanya da na kewaya zan je gurin ya. Me haka? Baka san da ba baka san ko ni waye ba kawai ka tare ni ka ringa gaya min irin magana. Yadda za a yi kana matsayin shuka ka shuka gero sannan idan girbi ya tashi ka girba dawa ba za ta yi ba. Dukkanin abin da ɗanki ya mana wani abu ne da zai tsinta nan gaba shi ma kan yayansa. Canja! Waka dawo ɗan Tabara! Da zarar ka dawo garin nan hankali na a tashe. Ta yadda za a ɗan jaba ba zai doron baki ba kuma ba zai da. Wani yaron ne dan Tabara ko menene na ta aike ni da markaɗe shine ya farar mu. Ya shiga wannan shara. Hajjar kamarin. Ƙarya gaje. Anya ba wannan ya da sai ku bibiya ku kalla dan Tabara gidan Ibrahim take ke da yan gwada yanzu ta wuce Mutane sun ga sallah ta to gaba ɗaya sun ɗaura kaji. Ana san hasara sakatan gida ka je ka ebo mana kaji wannan wani irin maganan banza. ba ki da alfahari wanda ya wuce. Wannan ɗan Tabara? Dan Tabara a gidan Ba wanda bai san gidan mu kaka ta anan tsohuwa kaka ta kama sifar iyaye. Nan Tabara. Kai waye kai? Masaudi ne wallahi sai kuya ne a gadan babar tamu. Ka gani nan ko wallahi ka gani kamar bakwai. Ina son hayaniya da yawa. Kada ku manta ku yi mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa wacce za ta ba ku alama da zarar mun